manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu general formula da ake shiga aljanna, ya bamu satan amsan da ake shigewa aljanna. A guje a cikin hadithin Abi Dharr yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ku raina aikin alkhairi shay'an ko mun kankantansa. Ashe ba ku ga karuwa a hadisi ta shiga aljanna saboda ta ba karewa da takalminta ya sha ba Allah ya fe mata? Ashe ba ku ga wani mutun na juyawa aljanna ba saboda ya cire wani itace ko wani abu da ke cutar da mutane akan hanya? Dubu nawa zaki kashe ki wannan aikin? Ba su da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ki cewa kalimatani khafifatani ala lisan ku thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu tsaraba gare ku ku al'ummata, ku san su suna da saukin fada a harshe, amma faran da za a baki ladan su suna da nauyi a mizanin ayyukan kiran alkiyama. Sannan waɗannan kalmomi biyu da zan gaya muku Allah na tsananin san su, wannan satan amsa ne na cewa din me yin su shi ma Allah yana san shi, dan ba zai so kalman ya kibe yi kawai da su ba. Habibatani ila arrahman, Allah na san su waɗannan kalmomi biyu, shine ki bude baki ki ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Harshen ke zama tirare na ambaton Allah, kar ya zama mushe na cin naman mutane. Wasu doyin da harshen su ke yi, wallahi da za a dawo musu da shi zahiri su ji, sai warin ne ya kashe musu tunani.